Doktora da na tafi doktora a Nottingham, wata na taɓa gaya ma Shek Balalau da Shek Kabiru Gombe muna Hamburg a Germany. Ni ce ahla rayuwa da ni shine Nottingham wajen doktora. Ban taɓa tuna wata fatara ta rayuwata ba wadda nake tunawa da abubuwa in ji daɗi in tuna in ji kamar doktora. Me ya faru? Abubuwa da yawa suka faru malama ga wata. Ko in ce me ya faru? Kai sakwatanci. Abubuwa da yawa suka faru. Na farko da zuwa na Nottingham. Sai aka gano cewa Madina na yi karatu. Yanzu kaga na saba da Ingila, na saba da karatu Ingila, na ga na yi ƙoƙari a magister ɗin da na yi, na ga abu ne wanda ina iyawa, da haka kawai sai na saki. Don haka ina zuwa sai aka fahimci cewa Madina na yi karatu. Da aka fahimci Madina na yi karatu sai na samu wata kima da daraja a cikin mujtama ɗin wanda ban yi tsammanin a yanzu ina da wannan kima da daraja a Sokoto ba. A gidanka? A nan gidana, a nan garinmu, a nan Sokoto. Na samu wata kima da daraja a garin wadda ta wuce da kake tsammani. Talhisi muke bai in gaya maka abin da ya auku. Ana gane Madina ne gama sai aka neman na farko koyarwa. Aka neman na farko ba da sallah a masallacin jami'a. To da ni shiga ni fara ba da sallah sai abin ya dawo ga hannuna. Kafin ni babu ɗan jami'an da yake ba da sallah, ana shigowa da limammai ne daga waje. Yanzu ina fara ba da sallar Juma'a sai abin ya bunƙasa sai ya kasance ni ne na farko ɗalibi da yake ba da sallar Juma'a. Wasu cikin su wanda ke ɗaliban ilimi ne ƙanana su ne ‘yan Asian da ka gani sai suka laƙe mai suna son a sa halƙat na karatu. Sai aka sa halƙat sai rayuwa ta canza. Da koda na tafi ina so in yi gaye yanzu ban gaye yanzu Sheikh. Professor mun so in ya kira ni da waya Professor ba sai ko da ce me yake yi Sheikh Jabir har yanzu sai ce ka san wani Sheikh nake cewa Sheikh na Ingila. A Ingila sunana Sheikh Jabir sai da ce doctora. Ko ni zan gabatar da kaina Sheikh Jabir. Ka gani a yanzu a ce maka malam sai ka ce almajiri can ba ta wadu. Can sunana official sunana Sheikh Jabir. Zan kira mutum da waya sai in ce ina kiran ka matsayin Sheikh Jabir. Ka san mai magana Sheikh ce ta bayyace. Saboda su akwai wanda taɓa tambaya ta cikin su Sheikh wai an ce wance karamin Sheikh kake da cewa babban Sheikh nake. Saboda idan ce karamin Sheikh nake ba zai ashe wasu fatoyi gida ba. Shi yanzu kamar mutum ne ya zo zai ma abu ya ce gaskiya ba likita ba ne. Kaga wannan tawabu ba za ka karɓa. A ce aka kara su ama operation a ciki sai mutum ya shigo a ce doctor ya ce gaskiya ba doctor ne ke ba. Amma san yi ma. Da ka san wannan tawabu ba zai karɓi ba. Da haka dole ni yadda ni karɓi sunana Sheikh Jabir. Da haka ko magana zan yi an kawo min ƙarar wasu ni kira waya zan ce Sheikh Jabir ka magana. An san babban yanzu babban lamari ne. To sai zaman ya yi min daɗi yadda baka tsammani. Ina nan kawai. Sai akwai wani malami, babban malami ne cikin ya yi zama shugaban masu da'awa na wata league for da'awa na duk duniya. Yanzu dai yana cikin sijin. Muna fata Allah ya kurage shi mai cikin manyan malaman Saudiya da aka sa sijin. Likita ne kuma. Wata ina yawo cikin Nottingham kawai na ganai. Irin da ka gani irin ka ga wani babban malami da ka san shi. Muka saba. Ni waye ce lalle shi ne yana da mutum miliyan 2 a Twitter dan inda rigingimu da suke hada wata malamai da hukumomi ya kasance an kargame shi. To wata ina gida zan tada sallar la'asar da ni da family na yi iqama zan tada sallah sai ga wayan wani ta shigo. Ko bayan na gama sallah ko yadi sai na dauki waya na kira sai aka ce Sheikh yake nema na. Sheikh kuwa shi Sheikh din Sheikh Abdul Latif ake ce mai. Doctor ne, medical doctor ne, mutum ne mai kokari. Shi aka baban Larabawa a Saudi a Nottingham. Tun Larabawa shi aka babansu. Sai aka ce shi yake nema na sai ni zo ni same shi. Ina zuwa ni same shi sai ce mini yana so in tsaya takarar shugaban ISOC president. So kafin nan bai faɗi menene ISOC president. ISOC ita ce Islamic Society, ƙungiyar musulmi ta university. Kamar irin na akwai MSS. To amma ita can ba irin MSS ta fi MSS ƙarfi domin can babu Tijjaniya, Izala, waye duk musulmi da ɗalibai da malamai da kowa abin da shafi musulmi suna ƙasanka. Kaga nan MSS ai ɗalibai ɗaya ne. To nan kowa da kowa ne. To me yasa ake so in tsaya takarar ISOC president? Ko da ni je Nottingham din akwai rabuwan musulmi sun kasu gida biyu. Kaso na farko liberals waɗanda su mafi yawa na aka haife su
asalinsu 'yan indiya ne, Pakistan, Bangladesh da wasu ƙasashe wannan aka haife su. Fahimtar su na musulunci suna ganin larabawa ƙauyawa, suna ganin larabawa kamar 'yan ta'adda, suna ganin su addinin da suke addini ne mai sauƙi, addini ne wai social addini. Suna ganin laraba suna addini mai sauƙi ko mai tsanani. Mai tsanani dai. Suna ganin laraba ai kamar ba su fahimci rayuwa ba. Saboda haka su sun tsabbace gefe, su liberals, addinin su mai sauƙi ne wanda za a yi maza da mata, wanda za a ɗan tattaɓa dai a ɗan ji daɗi dai da sauransu. So gefe ɗaya akwai larabawa. Larabawan nan sun fito daga Saudi Arabia da Iraki da Syria da wannan ƙasar ta Afirka. Sun fi yawa ma a wannan ƙasar ta Libya da Sudan. Su kuma suna ganin wa'annan wanda aka tura suna ganin samun ba su fahimci musulunci ba. Su kuma ana ce musu conservatives, masu tsatsauran ra'ayi, masu ra'ayin gida. Sai kasance akwai matsala tsakanin su ta shugabanci, wa zai shugabanci. Wa'annan da aka haifa Ingila suna ganin ya ga wani balarabe. Wani bakauye bai ma fahimci da aka sa gaba ba, yanzu a ce shi zai shugabanci. Su kuma ga laraba suna ganin za ka kawar da ko sallah bai fahimci da kai ta ba. Sun komai a cikin addini. Komi bai sani ba. A ce shugabance ka musulmi. La ya fushe a fidil islami fasalatu baɗilatu ya ji da kawa'idi. Sai kasance a kowannan. To ina zuwa sai da zaga bagardaba. Ina zuwa. Sai kasance liberals ɗin nan suna fahimta ta. Na farko ba balarabe nake ba, don wannan samakin na ana ganin ban fahimci komi ba. Su kuma larabawa nan sun fahimci Saudiya ne karatu, za ka na su nake, za ka ina da fahimta addini. Da haka ana ganin ni kaɗai zan iya kawo haɗin kai in yi solving wannan. To daga wannan lokacin falamari na ya canza. Kenan kana da karɓuwa a wajen liberals da wajen kuma conservatives. To daga wannan lokacin lamari na canza na rayuwa na zama na Nottingham. Daga radda Sheikh Abdul Latif ya kira da gidan shi. Sheikh Abdul Latif is a father figure wanda kowane musulmi balarabe dan Saudi Arabia, dan Iraki, dan Syria, dan Libya, dan Sudan, wa'annan kasashen guda biyar su suka fi kowa yawa a Nottingham. Kowa yana ɗauka ta yi baba uba. Na farko malami ne na addini da iya babba. Suka taɓa wani program da suka gayyaci da Sani Rijiyar Lemu da Dr. Birnin Kudu a Qatar. Shi ne shugaban program ɗin gaba ɗaya, da iya ne sananne babba. Haka shi malami ne da duk masallatan garin da ko ina da iya ne wanda yake duniya ta karɓa ta mai. Sannan su kuma mafi yawa mutanen da ke zuwa karatu a Turai ko da ƙasashen Laraba ba malamai bane. Don haka suna ɗauka ne wani bimbaz ne, wani babba ne. Don haka in je gidan shi falo a Ingila, irin falon Larabawa, sai Larabawa da yawa ga Larabawa na 'yan Saudi Arabia da 'yan ƙasashe daban-daban an zo ana shan shayi ana magana. Sai zamna da niyya da natsuwa. Sai ci ga abin da yake so in yi. Ina so ka hito takarar shugaban musulmi, ISOC president. Kuma kawai yadda ka nake nema in ka yi zan kawo maka ƙuri'u gaba ɗaya ba sai ka yi. Saboda sai a yi takara ne. Ya ce duk Larabawa zan sa su zaɓe ka. Haka magana ƙuri'a ni amincin kaɗai nake da ka amince ka ci zaɓe. Sai na ce mai sai ya tsaya. Sai na ce mai Sheikh ka san karatu na zoyi nan kuma kaza ni fara ba da uzura. Ya yi shu ya ƙi cewa ƙala. Na yi magana har magana ta ƙare. Ka gane ko? Yana daga cikin mawaƙin da nake tunawa wanda nake jinjina mai. Ya ƙi muƙaɗa. Ya kalla yana kallo na cikin ido. Sai da ni gama duk hilata da dubara ta kama da tsaya. Sai ce wa kawo ka nan kai karatu. Sai na ce Allah. Sai ce kana ganin in kai aiki ne zai tozartar da kai? Shi ke da sai kare min jiki. Kawai ban da wata ansa. Cikin jumla guda biyu ya rosa mini. Ya ce lalle in je in fito. Ya ce to shi kenan. Na yadda ni istikhara. Amma shi Allah me ya faɗa maka wanda na san bayan haka zai faɗa maka abubuwan da ya kamata a ce kai da abin da ya sa kuma aka ce ka zo kai ka duk abubuwan da ya faɗa min cancanta ne. Muna da labarin ka kana ba da sallan juma'a, muna da labarin ka kana koyawa, muna da labarin kana da fahimta, muna da labarin ka wata irin yace suna da labarin na kamar alban shi yaren shi ne a cikin university da kowa da kowa. Shi ma doctora yake a medicine, yana PhD a medicine ne. Amma dai babban malami ne, ce labarin na cancanta kawai yanzu. Da tsaya na ce tuna yadda. Na je na tsaya. Ran da na tsaya takarar nan su kuma gefen liberals. Ta so musu da sauki tunda ba balarabe nake ba, amma da haka nan suka fi da mace za ta yi takara. Ya sunan macen nan.
la haula wala al'alawi something mace ce asalinta balarabiyar iraki ce amma nan aka haife ta sunan watan na fara manta abubuwan ingila ta zo ta tsaya takara da ni. Wannan matar tana cikin mutane mafi kirki da na gani a rayuwata. Ita kanta ta canza min tunani da yawa. Zan tuna sunanta. Ko kun yi ta muhawara a lokacin da za ku tsaya takara har ka fahimci abubuwa. Ai dole sai an yi muhawara, sai an yi debate, presidential debate. Sai an tara hall cike da kowa ka zo ka tsaya. Su demokradiyya ce, democracy ne, ba magana wai an zaɓe ka wai sai ka taho ka yi presidential debate. Why do you think you make a best president? Sai an gamsu da niƙaɗ ɗinka. Su wani yana cikin wata muhawara babba da ni taɓa shiga, kuma wadda ni taɓa shiga a rayuwa har yanzu. So na hall ne cike da mutane da turawa da kowa ga na fito ga ta fito. Kowa yana da minti 10 ne na farko ya yi bayani akan kai ne da me yasa me zai yi in ya ci. Sannan bayan haka sai tambayoyi su shigo daga audience. Muka gama. Sai a ce mu fita. Bayan kowa duk an gama debate din mu da ni da ita za mu fita waje. Idan muka fita waje to su kuma za a ɗauki decision a tattauna kafin a shiga zaɓe. Abinda za a yi za a ce tsakani da Allah wa ya san wani abu game da Jabir. Zai yana da wani abu rufe kuma duk abin da aka tattauna tun da musulunci ke ƙungiyar musulmi ce duk da akwai wanda ba musulmi ba akwai kowane iri amma dai an san amana. Me kuka sani game da Jabir wanda shi ya cincinta a zaɓa yanzu ina so ku yi mai campaign ko kuma wanda ya cincinta kada a zaɓai. Me kuka sani game da ya sunan wannan yarinyar ne? Ru'a al'alawi. Ru'a. Me kuka sani game da Ru'a? Suna can suna ta yi mu kuma muna can wajen hall. So muna wajen hall tun yadda muke magana da sai ganta she is very understanding. Ana zuwa bayan gobe sai bayan kun fito din kun haɗu. Muka fito hall tare muka fito hall muna tattaunawa. To bayan an gama sai gobe da safe mun je gida gobe da safe sai aka faɗi result ni na ci zaɓe. Ba muhawara aka yi a wannan ba. Muhawara aka yi an gama muhawara za a yi zaɓe. Ya an gama muhawara za a yi zaɓe. Haka sai aka yi zaɓe. Ana zaɓe sai kasance ni na ci zaɓe. Ni ci zaɓe Ru'a ta kira ta yi ta hani a ta yi congratulation ta yi komai. Sai muka ci gaba da lamurin. Aske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.